Me kaza? Na'am. Ya kasuwan? Wallahi alhamdulillah. Numban ka nake so ka bani. To me zaki da ita? Ka san mu ma muna son kaza. Kuna son kaji haka ne. Sai hakan ya. Ina so ka bani guda ɗaya ne gashi dai muka ka samu numban ka. To ɗaya. Yanzu zaki siya ne ko? Ka san mu mata ai muna son kaza. Ina so ka ban numban ka ne za mu dinga waya. Zan kira ka. To dan kawo waya. Kawo ne. Numban ka za ka samu. Kawo ne. Kawo ne. Ka samu numban ka. Okay to. Aba ai ka gama mutumi na daga yau. Wayan ki 25. Sora 1000 sai in baki kaza ɗaya 35. Ban gane ba. Shin da muke yanda zaki. Daga na ce ka samu numban ka? Waki wani irin mai yashi? Kamar ya ni wani irin mai yashi? yashi? Ke na tashi sai ki zo ki anshi numban sai in baki. Tunda ba za ki dake ciko 1000 baki kaza. Wai kai kana sadaka ma kuwa? Zo in goye kake tara mu. Kaninki mayya. Yau don gwala mun ma za ka yi? Wake ba na la sami ki biki wuce mana. Kuma wallahi ka zan tashi. Kuma ba zan kara ni. Dan Allah ko kawuna bane. Shike. Mayya kawai. Aje a nemo